abin da ya faru na kashe yarinyar nan da aka yi, sati guda da ya wuce fa ta kira ni a waya wannan yarinyar, sati guda ta ce malam ina da tambaya, ina ta neman waya ka ban samu ba, ina son zan auri wani dan Chana amma iyayena sun ki yadda. Na ce to iyayenki sun faɗi gaskiya, kakki auri wanda baki san asalinsa daga inda ya fito ba. Da haka zan baki shawara guda 5. Shawara ta farko, a nemi immigration su tabbatar da cewa yana zaune a Najeriya da izini. Na ce shine na farko. Sannan na biyu, me yake yi a Najeriya? Sannan na uku, na san sarki a baya ya naɗa sarkin 'yan China mazauna Kano. To a sanar da su yi bincike a kansa, sun san shi, sun san garinsu, sun san daga inda ya fito, sun san me yake yi. Sannan na hudu, akwai ofishin jakadancinsu ma, ya kamata su ma a sanar da su cewa wani dan Chana yana son zai auri wata 'yan Najeriya. Kaga sai ya zama na farko ofishin jakadancinsu ya sani, immigration da suke kula da shiga da ficen baki sun sani, sannan sarkin ɗan China da suke zaune a Kano ya sani, sannan kuma na ce kuma a haɗa ku da Hizba, a je tukunna a fara koya masa, ta ce ya musulunta, na ce to a fara koya masa addinin musulunci tukunna har ya iya addinin musulunci. Na ce saboda kada a yi auren nan daga baya ya gudu ya baki da 'ya'ya, ko kuma ki je garinsu. Ta ce ai an yi waya da 'yan uwansa na can sun ce sun yadda, amma ita nata ne na musu da wani ta gaskiya suka faɗa. Amma in aka yi waɗannan matakan guda 5, to ni zan yi magana da 'yan uwan naki, sai musu bayani cewa su gamsu saboda an tamu. Amma ɗaya daga cikin nan aka rasa shi, na farko bai da takardar zama. Na ce a ina ke sana'a? Ta ce ko suna haƙan ma'adanai ne, ko a Bauchi ne, ko a ina ne. Haka dai muka tattauna wajen minti 15. Na ce saboda haka haƙuri zaki abu matakan da iyayenki suka faɗa, ha a tabbatar da waɗannan abubuwan guda 5. Kin gan an yi aure, musulunci bai hana aure tsakanin ɗan wata ƙabila da wata ƙabila ba, ya ma hana ƙabilancin. To amma kuma dole a yi aure da an san da wa aka aura. Hanna ba ta misali cewa a Kaduna wata na fito daga program daga DITV, sai wata ta tare ni da 'ya'ya guda kusan 5. Tana kuka, ta ji mun yi program a radio a talabishin, to ta ce miji ta aura ba ta san daga inda yake ba. To yanzu bayan sun haifi 'ya'ya 5, ya tattara inasa ya gudu. Ga 'ya'ya ba a san danginsa ba, ba a san 'yan uwansa ba, ba a san ina za a same shi ba, kuma ya kashe wayarsa. Na ce to kin ga wannan abin da ya faru ga waccan mata, to kake ma ya faru gare ki. Ta ce to ta gode za a yi. Na ce ya musulunta? Ta ce ya musulunta. Na ce to alhamdulillah, sai a koya masa musulunci. Bai fi sati guda ba, to sai na ji kuma an ce wani dan Chana ya kashe wata. Na yi takaici kwarai da gaske da wannan abin, ba abin bakin ciki ne, abin takaici ne. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata, shi kuma Allah ya sa a ɗauki matakin da ya dace a kansa domin kada haka ya ci gaba da faruwa. Inda a Chanan ne mutum ya je ya kashe ɗan Chana ko ya kashe 'yar Chana, ai ba ma ku ji labarinsa ba, labarinsa ma ba za ku ji ba. Na'am, kuma kaga wannan ya zama wajibi gwamnati ta ƙara kula da masu shige da fice, a dinga sanin mutane da halayensu da dokokin zama a cikin ƙasa da ɗabi'o'insu. Inda mutane suna ta zuwa, in ba a san halayensu ba a san ɗabi'arsu ba a san su irin nasu al'adun ba da irin nasu zamantakewa ba. Wata a rediyo na ji an yi hira da wani da ya auro 'yar Chana, aka yi hira da shi, ya ce to su ice in ka aure ta to ko ina tare za ku shiga, ko ban ɗaki za ka shiga sai ta shiga, in ka tafi kasuwa ta bi ka. Su aurensu in aka yi aure to haka ake, bamba to bamba ake. Ake hira da shi, aka ce to ya kake? Ya ce yana da wata mata, ya ce ake ce ita ma har ta saba, tun tana fushi har ta haƙura. Wai ba za ko ina za ka shiga, kun san mu ne za ka ga
ko a Makka in kaga gungun maza su kadai suna tafiya, kaga gungun maza kadai suna tafiya, to mu ne yan Afirka ne ko yan Najeriya. Amma sauran kasashe duk inda matansu suke mazan suna nan, duk inda mazan suke matan suna nan, kuma ko a masauki haka suke haduwa. Mu ne za a kai ka can shahar 60, a kai mata ka shahar 70, kai da kwaɗi sai ranar dawowa. Amma special package ake yi cewa duk mai mata ga abin da zai biya. Ka zo daga nan Najeriya, an san matarka ce, an sani dama. Hukuma la ce to da matarka za ku to wanda za shi da matarsa za a ƙara masa kaza saboda za a bashi ɗaki shi kaɗai shi da matarsa. Kagan kana sha'awa tun daga nan sai a baka ɗaki na mai mata. Kai da matarka ku dinga tafiya ɗawafi kuna dawa. Amma sai ka ji mata suna wa'ina mazanmu, mazan suna cewa wa'ina aka ajiye musu matansu. To wannan shine matsalar da ake fuskanta dangane ga wannan. So wannan abin takaici ne, abu ne da ya kamata a yi kuka, a nuna damuwa, ba wai a tsaya ana ta me ya faru me ya jawo ba, duk baka san wannan ba. Iya wanda ya bayyana a gare ka da shi za ka yi hukunci. Saboda haka muna addu'a Allah kai sake maimaita irin wannan a gaba. Abin takaicin yana da yawa, kullum tun daga kashe ya karama yarinyar nan abu ya barke. Wani an ce shi ma sanata Kabiru Gai shi ma wasu je sun kashe ɗansa, shi ma sun kashe shi. Irin wannan abubuwan dai Allah ka mana ƙarshen su. Allah kuma ya kubutar da rayukanmu, ya kubutar da al'ummar musulmi, kuma Allah ka mana saukin waɗannan abubuwa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Tafiya a baya babba, mutuwa a baya babba. A shafin shi da cewa wannan dan China shi ya biya wa Ummeta kuɗi ta je har Uganda ta digiri na farko, sannan kuma kogin da take zaune da mahaifanta a halin yanzu dan China ne ya gina musu shi, wanda shi ne dalilin da ya sa ya san har ɗakin da take zaune je kai tsaye ya afka mata ana. Kuma duka hidiman da yake mata a yadda labari ya riske ni wai ta masa alƙawari za ta aure shi ne. Daga bayar ce ba ta aure shi ba sai yanke hukuncin bara ya je kashe ta kowa ma ya rasa. Wannan dalili da kuma dalilai makamancin wannan da mutane suke ta faɗa a social media ya sa mutane da yawa suka ci gaba da ɗora zargin mutuwarta a kan mahaifanta. Domin ko kwa interview da aka yi da mahaifiyarta ta ce da duniya cewa Ummeta ta so ta aure shi, mahaifanta suka hana. Idan kun san ba za ku bar ta aure shi ba, me zai hana ku karɓi kayan shi, ku karɓi gidan shi, ku bar shi ya biya mata kuɗin karatu? Ta ɗaya ɓangaren kuwa mutane suna ganin da cewa duk masu fito da irin waɗannan dalilan dukkan munafukai ne. Domin koyarin ta ci masa kuɗi shi da nan har ya samu damar da zai je kashe ta a gidansu? Da kuɗi da ranta wanne ne ya fi muhimmanci? Kuna gani da cewa idan ɗan Najeriya ne je China ya kashe ɗan China labarin zai zauna a haka? Har kuna wani fitowa ku kare shi ya ɗauki wuƙa ya je gidansu ya kashe ta har kan gadonta? Sakewar da 'yan China suke a Najeriya wallahi ɗan Najeriya bai sai ya je can ya sake ba. Da haka idan ba sun ci kuɗin shi ko ma menene bai bashi damar ya kashe ta ba. Ran ɗan Adam game yake da komai. To wannan dai ya zama izina a gare ku iyaye. Wanda aka zalunta ko mutumin banza ne, wanda aka zalunta duk shedancinsa idan ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala yana amsawa. Wa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi. tafiya a baya babba, mutuwa a baya babba. dan adam ba komai ne ba.